président du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, chef de l'État, le général de brigade Abdurrahman Chani, babanmu mai jin kukanmu, shugaban ceto na kasar mu mai albarka. Allah ubangiji ya biya ka da irin kokarin da kake ma kasar mu Nijar. Yau dai shekara ɗaya na CNSP sun yi abin da ko a tarihi ba a yi irinsa ba. Sun kawo tsaro cikin kasar mu Nijar, yau sun haɓako da noma cikin kasar mu. Gurin su sun haɗa kanu na 'yan kasar mu, fatan su ɗan lokaci kaɗan ƙasa ta gyaru. Sai murna 'yan Nijar sai murna, CNSP shekara ɗaya sun yi. Mun yaba Sun kawo haɗin kai cikin ƙasar mu Nijar, ga tsaron da ya daina baya cikin ƙasata. sun kawo kasar mu canji A shekara ɗaya komi ya fara zama daidai. A shekara ɗaya marayu na kasar mu sun tsere. a shekara ɗaya An samo yawan arziki. a shekara ɗaya Yau duk duniya tana son mu, a shekara ɗaya saboda jajircewar manyan mu. a shekara ɗaya Sun yi abin a zo a gani, a shekara ɗaya yau sun karkaro mutuncin mu. a shekara ɗaya Nijar yau babbar kasar mu, a shekara ɗaya ta yi hasken da ba kamar ta. a shekara ɗaya CNSP kun kawo ci gaban ƙasa ta. sai murna 'yan Nijar sai murna, CNSP shekara ɗaya sun yi. Mun yaba Sun kawo haɗin kai cikin ƙasar mu Nijar, ga tsaron da ya daina baya cikin ƙasata. mun samu manya nagartattu. A shekara ɗaya Su suka samu inci. a shekara ɗaya 'Yan kasar mu kun biya mu, a shekara ɗaya matasa kun yi goyon bayan ku. a shekara ɗaya Matasa da ku aka yi nasara, a shekara ɗaya abinda kuka yi Allah zai biya ku. a shekara ɗaya Kun yi ma kasar mu gwagwarmaya, a shekara ɗaya tare da taimako na manyan mu. a shekara ɗaya Makiya mun yi maganin su, a shekara ɗaya sauran zamu yi da kai su. a shekara ɗaya Manya na kasar mu mun yaba, a shekara ɗaya kun yi abin da Rabbana ke so. a shekara ɗaya Shawara ta ku ƙara himma, a shekara ɗaya gaban ku tafi bayan ku karfi. a shekara ɗaya Fatan mu Rabbana dai ya jana ku kwana. sai murna 'yan Nijar sai murna, CNSP shekara ɗaya sun yi. Mun yaba Sun kawo haɗin kai cikin ƙasar mu Nijar, ga tsaron da ya daina baya cikin ƙasata. yanzu tsaron kasar mu Nijar, A shekara ɗaya ko turai suna tsoron mu. a shekara ɗaya Nijar an gina mukan noma, a shekara ɗaya nan da kaɗan to sai mun ture. a shekara ɗaya Haɗin kai na kasar mu ya ƙaru, a shekara ɗaya kabilu ma haɗe kanun mu. a shekara ɗaya 'Yan siyasa da sun raba kanmu, a shekara ɗaya kabilun mu komai yayi daidai. a shekara ɗaya CNSP ba kamar ku, a shekara ɗaya babu abin da za mu biya ku. a shekara ɗaya Allah shi ya kawo mana ku, a shekara ɗaya lalle Rabbi zai biya ku. a shekara ɗaya Kun yi abin da ko a tarihi, a shekara a ɗaya Nijar ba a taɓa yin share mai irin ku ba. CNSP kun yi ƙoƙari, yau dai lokaci naka ne Baba Chani. Allah ya ja da ran shugabana. Le General da Brigade Abdurrahman Chani, masoyin Nijar. Allah biya ka baban mu, Allah biya ka man shi daɗi. General da Kwardar mai Salihu Modu babanmu. Allah biya ka baban mu, Allah biya ka man shi daɗi. General da Brigade Muhammad Tumba Jarumi. Allah biya ka baban mu, Allah biya ka man shi daɗi. Le General da Brigade Musa Sallau Barmu. Allah biya ka baban mu, Allah biya ka man shi daɗi. General da Police As-Sahaba Iban Kwayala. Allah biya ka baban mu, Allah biya ka man shi daɗi. Sidi Muhammad Gwarzan Bolo na lagai da kai, Ibro Ahmadu Razana so. bolo na lagai da kai. A bar shi Usman Komi sir kolonela, Karimu Hima Abdullahi. bolo na major. Sahabi Sani Jarumin Bolo na lagai da kai, Ahmed Sidiyana. bolo na lagai da kai. Garba Hakimi namu. Bolo na major, Abdurrahman Ahmadu. bolo na major. Salisu Mamman Shima. Bolo na lagai da kai, Abu Uban Dawaki. bolo na major. Mai zama Abdullahi. Bolo na lagai da kai, Manyan CNSP Allah
Allah biya ku.